Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya kallon shirye-shiryenmu. Tufa, ga waɗanda ba sa kallon shahararren shirinmu mai suna Allura a cikin ruwa, to gaskiya a takaice zan iya cewa ana yi babu ku. Domin shahararren shirinmu mai suna Allura a cikin ruwa shiri ne shahararre, mai dogon zango, mai nishaɗantarwa, mai faɗakarwa, mai tunatarwa. Sannan shiri ne wanda ya ɗauki abubuwa na ban al'ajabi, abubuwa na ban mamaki kala daban-daban. To ga waɗanda ba sa kallon shahararren shirinmu mai suna Allura a cikin ruwa, gaskiyar magana zan iya cewa ana yi babu su. Domin akwai abubuwan da ya kamata a ce kana kalla a dangane da shirinmu mai dogon zango mai suna Allura a cikin ruwa. Sannan Allura a cikin ruwa fim ne, zan iya cewa fim ne na su Yakubu Muhammad. Sannan fim ne ya haɗa manya-manyan 'yan Kannywood da dama. Sannan fim ne wanda ya ɗauki abubuwa daban-daban a ciki. Kada ku bari a baku labarin kallon shahararren shirinmu mai suna Allura a cikin ruwa. So kamar wadda suke ganin shahararren shirinmu mai suna Alaƙa, wadda mun tafi hutun season 3. So kada su manta da akwai ɗan jarida fa. Domin shi ma ɗan jarida fim ne na mai Shadda Global Resources, kuma fim ne mai kyan gaske. Kamar wadda suke ganin ɗan jarida sun sani ba sai an ba su labari akan ɗan jarida ba. Insha Allah kwanan nan za mu ɗaura da kan ɗan jarida kafin kuma mu dawo muku da kallon shirinmu mai suna Alaƙa. Muna godiya. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu da kuma yi mana danna mana ƙararrawa da kuma yi mana subscribing a channel ɗinmu. Muna godiya sosai.